Ka sani yau Najeriya sai na kuma tsammaci. Gaskiya. Left, right, left. Daga nan har Abuja na yan. Ka san Allah yau sai na yan koma Najeriya sammaci a matsayin kana kanina. Kana ganin kayan komar da sammaci kaga kai daidai. Sai na yan koma ta. To ai. Kajiya? Na yarda. Babu za a ce duk aikin da ka cika a ce baka ci. Wallahi ƙarya ne. Har wanga aiki na jirgin sama daga sama ana iya sako ka. Kaga shaida mana. Kuma ka faɗo. A to. An ka ce kuma harkar ruwa ce. Kana yana cewa a cikin ruwa kai wata uku baka hito ba. To. A ce ba a ɗaukaka. Ina kaiwa ina kashi. Tun Najeriya ga akwai wanda ya dace da aikin force aikin kaki irin ka. Wallahi ni na ya dace. A ce ba a ɗaukaka. Haba. Ko don kana da kusuri. Ƙarya ce wallahi. Wallahi Najeriya ta yi kaɗan. Wallahi ta yi kaɗan. Bari mu tafi inda Ogati Moti. Tumoti. An ce dun Najeriya. Na aikin da ka sai Najeriya shi ka ɗauka ce. Shi din. Bari mu tafi mu ji dalili. Ta. Mu je. Ogati Moti. Ka sani yau Najeriya sai na kuma tsammaci. Babu da za a ce duk aikin da ka cika a ce ba ka samu. Wallahi ba gaskiya ba ne. To ai sun dai gani. Sun fara gani. Idan aka ce al misali aikin jirgin sama ne. Ƙwarai. Ya boss. Daga sama a je hoka. Sai da ka faɗowa. Ƙwarai. Idan aka ce sojan ƙasa ne. Iguwa kana irika ta. Ƙwarai. RPG kana irika ta. kana irike ta. AK kana irika ta. Besto kuma kana irike ta. Wallahi bai. Ci gaba bara ba su horo. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Ogati Moti. Barka. Wajen ka muka so. Najeriya yau sai na kuma sambaci amma sanadiyar ka na haƙura. Sha. To ba da ma mu zanna to kai mu. Mu zauna ko? Mu zanna. To masha Allah. Zauna da rida. Bismillah zauna da rida. Samu wuri ka zanna. Ogati Moti barka da wuni. To barka ka. Ya aiki ya haƙuri. Wallahi alhamdulillah. Ya lokaci. Wallahi gashi. Ya hidima da mutane. Gashi nan ana. Ya cin uban yan ta'adda. Wallahi yanzu haka ana wani operation. Ya kama yan iska. Wallahi suna nan ana ta yi alhamdulillah. Ubangiji Allah ya baku iko cin uban su. Amin ya Allah. Ogati Moti wajen ka nazo. Ina jin ka. Na so in kai karan Najeriya in ya kuma ta sammaci. Amma sanadiyar ka mutuncin da muka da kai. Mutuncin da kai da garin nan. Ne da ganin haƙura. Wanga kanina ne. Babu aikin post ne bai cika ba duniyar ka amma bai ci. Wajen gudu shi kana dai. Amma baya ci. Lankwashi gore ka san ganwo. Amma wanga da ka gani ba inda sama ne a jihohin tsaye zai faduwa. Aiki iya post zai iya nacewa a cikin ruwa ya samu wata 3 wata 6. Bai taso ba. In aka ce maka aikin bindiga abin ga sojan ƙasa na da bindiga da AA da RPG da igwa da AA da pisto babu wanda bai harbi ba. Masha Allah. Wani ne wajen duk ga ilahi na ƙauyen mu da karkaran mu shi ne wajen halbin bindu. To shi yasa ne daga nazo da kawo ƙara Najeriya wurin ka. Amma dai kai baka da hankali. Wallahi da kai da shi duk baku da hankali. Wanga tashi mu gani. Bismillah. Wanga hankali shi ne da. Tashi mu gani. Kai? Ogati Moti wanga hukku sun bi na. Tsaya mu gani. Left. Dawo baya. Asha. Left, right. Left, right. Abuja. Dawo baya. Wanga bugun jaki na kai. Ba wani guda haka mun left right. Left, right. Daga nan har Abuja na yan. Oh my God. Right. Na so in ga wasu abubuwa amma haka wanga bugun jaki. Ina gwamnati na ɗaukar wanga. Haka dai rukube ka ce wai kuma ƙaninka? Za ka ga yanayi ne da kasan ganwo na naɗe. Amma lafira daga nan har zuwa Abuja. Kai. Yana iyawa. Bai wanga ya faɗi. Haba Ogati Moti. Da sake. Ba hana dai in wani aiki ba saboda gwamnatin Najeriya yadda an kasanta mai lahiya mai ilimi ba wai mutum mai wani rauni ga jiki ba. Gaskiya wanga bai iya yana ba ku hankuri sai dai ba hana an koma bayan gari ana samun yan gadi na a ɗauke shi ba amma gwamnatin Najeriya wanga kan wallahi ya ci amana ƙasa wanga kenan gadi ɗaya dace da shi wallahi ya ci amana ƙasa ko gehen banga ba ɗauka ce bai ɗaukowa gudu gare ko fijo piko to ya tai farauta gwamnati an ka ce ma wanga aikin gwamnati na sai mun zo an sa hannu an yi bincike amma dai ina godiya ha da kace kun daga ma ƙasa kafa saboda mu muna aiki muna kare rayuwa da dukiya ta al'umma don haka godiya ne kai ina kake Allah shi bashi laya
ai bana zan yi arziki da kai tun da an ɗauka kowane aiki arziki fa ka ji gaji ɗaya dace da kai Allah ka tsare ka san Allah billahi allazi la ilaha illa ba sai na ranci ba babu inda zan kai ka in ba inda tura wannan ba yana yawa zinari ne a ciki a fafe wallahi tallahi mu samu zinari Allah kai ka zan yi a fafe ka a cire min koda zinari ne a ciki in yi arziki kowa baka kai a kare haka wallahi kare haka kai a san Allah amin Allah Allah sai na kai Allah ka ba ka lafiya kai